Masu bin ma wannan channel ɗin, wannan bidiyon zai taimaka muku ta yadda ku samu kuɗaɗe ta hanyar online a cikin wannan kamfanin. Kasancewar new members suna shigowa a ciki, so kada ku manta ku yi mana subscribe, sannan ku danna mana alamar like, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa. Hakan sa mu tabbatar cewa lallai kuna tare da mu kai tsaye, abinda za mu shiga cikin bidiyon domin fahimta. Assalamu alaikum warahmatullah guys, jama'a barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan lokacin. Hello naku ne wato CEO Hausa Tech, okay? So a wannan bidiyon shine za mu yi muku bidiyo ne akan abin da ya shafi wani website ko in ce wani company da zaka iya sauraron waka a biya ka. So na san da dama wasu daga cikin ku za su yi tunanin ya za ka saurari waka a biya ka. Yes, it's legit. Akwai website ɗin da suke abubuwa da dama, kamar wasu website da suke ba da damar ka saurari ads, ka kalli bidiyo a biya ka da dai sauransu baki ɗaya. So haka shi ma wannan kusan in ce manyan celebrities suka ba da damar hakan, suka rika ba da tallace-tallacen su akan wasu manyan website kamar irin wa'annan. So okay, yanda wannan tsarin yake, akalla idan kai adadi ka saurari waƙoƙi sosai za a iya biyan ka sosai, kuma kullum da limit din za ka iya saurara. Wannan insha Allah in ka kai limit din withdrawing za ka iya withdrawing kamar yanda yake, yanda kuka sani. Okay, sai dai abinda nake so ku sani, link din wannan bidiyon yana kasan description din nan. Hede idan ba ku same shi ba, ku yi mana magana ta number mu tana a gefen bidiyon nan. Amma wannan website din zai baka more money, yanda za ka samu kuɗi, hanya ce mafi sauki a gare ka. No investing, no depositing, sai withdrawing. Okay, so let's say bari mu starting. Okay, kai tsaye muna danna kan link din yana kasan description, maka shige shi zai kawo mu cikin opera kamar haka. Idan kuka duba za ku ga tsare-tsaren shi yanda yake, wanda ga wata waka nan yanda ake saurara ta, za su baka dala 45, za su kai muku bayani, za su ce ga yana, za su baka gift card music idan ka saurari waka wane ne, ga yana Umar Ata, wane ne Azumi America, ga sunan dai manyan celebrities da kuka sani. Okay, sai kuma nan ga yana sun ce za ku yi referral, wane ne za su ba ku kaza. So dai ku sani a cikin website din yana da tsari guda biyu. Akwai tsarin advertisers and advertisers, akwai tsarin listener. Listener shine wanda kai zaka shiga ka samu a ciki, nan kuma kai ne wanda zaka biya na farkon kenan. Yanzu wani za mu shiga? Za mu shiga na biyu kenan, mu za mu saurara ne. Okay, muna nan kamar yanzu haka za ku ga yaran ya kawo mu kan dashboard din nan da kuke gani haka. Nan za mu sa sunan mu, kamar misali wata Ali Salihu. Okay, Salihu. Okay, kamar yadda kuke gani haka, sai nan mu sa sunan email din mu, ko sa email din mu. Yawa, sai mu sa email din .com. Okay, sai nan mu sa password din mu. Okay, sai nan dan yi tick din nan guraren, dan tick din da kuke gani anan. Su muna nan kan sign up, za su wuce da mu kan dashboard. Okay, email na an riga an yi existing din shi a ciki wallahi. So an bude da shi, na bude da shi na manta. So bari mu gani, bari mu tai da shi a haka, sai mu ƙara submitting. Okay, na san. Okay, so wannan ba ai ba. So abinda ku nake so ku kalla a nan guraren shine, za ku ga wasu waƙoƙi na ci za a bani 0.63, 0.56, nan kuma za su ba mu welcome bonus na dala 5 ne, wa'inda in muka shiga za mu gani. So za ku ga wasu waƙoƙi nan da duk za mu saurara a biya mu, ga kuma sobe guda ɗaya, ga kuma featured offer available guda 3. So dukan su ga nan za ku gani. Yanzu inda za mu saurari wannan misali, za ku ga za su ba mu dala, bar mu saurara ku. Bari mu kunna ta. Za su ba mu wannan farko ne, za su dawo da mu farko, sai su sake ba mu continue. Su suna sake ba mu continue, yanzu za su yi mana completing din ta. Bari ku gani. Let's say da sun yi completing, yanzu za su ba mu damar da za mu yi da complete. Yanzu bari ku gani yana yin refresh, za ku ga can ta hau. Kun gani ga can? Kun gani ga ta nan akan dashboard din mu? Kun gani ga ta can? Okay, to ita ce wannan dalar tamu. Okay, ga ta nan guraren, ga ta nan da kuke gani. So ita ce wannan dalar tamu, ga nan mun samu 0.63. Haka ne kamar su in muka saurari wasu za mu samu wannan abu nan din. So yanda tsari yake nan. Sai the next abin da za ku sani shine, idan muka danna kan nan, za ku ga wajen referral, ga wurin my account, ga wurin my wallet. So wurin my wallet za ka je ka danna in ka kai adadin withdrawing, wanda akwai adadin withdrawing nasu. Okay, yana muke ne. So na ga sun yi baya da. Okay, mu dan jira sun gani.
network ne yake bad wallahi ya slow. Okay, so yanzu bari mu koma kan abun, mu je my wallet din ku gani. Okay, ga my wallet nan za ku ga suna da PayPal, suna da Payer, suna da USDT, TRC20, suna da Mastercard, suna da EcoPay, Google Pay. So mu za mu yi amfani da USDT TRC20, wato ma'ana exchanger kenan. Za mu ɗauko wallet address ɗin mu ta exchanger na Tron USDT TRC20, sai mu zo mu fosta shi nan guraren, sai mu complete, sai mu danna withdrawing. So muna danna, misali muka ɗauko shi, za mu danna adadin data da za mu withdraw, sai mu danna kan withdraw. So za su ce mana ba mu kai adadin ba, sai an yi mun kai ricin ɗin abin da ya shafi $90 za mu iya withdrawing. So yanda tsarin yake kenan, da ka kai dalolin sai kuma fannin required za ka gayyaci mutum. Idan ka gayyaci mutum yana amfani da application din nan, za ka samu $1 da shi. Idan kuma baya using da shi, ba za ka samu ba. So shine, sai sauran bayanan ina ga ba abin da ban muku bayani a nan ciki ba wanda za ku fahimta. Sai dai abin da nake so da ku sani cewa wannan za ku samu damar da ku yi aiki sosai da sosai a biya ku kuma $90. In kuna samu za ku iya fidda su instantly direct zuwa account ɗinku na exchanger. Okay, so duka anan za mu dakata da ku, sai idan mun haɗu da ku a darasi na gaba. Link ɗin wannan abun ka kuma na ga muku na ƙasan description ɗin wannan bidiyo. Idan kun ku samu muku wannan magana ta number mu, sai mu tura muku link ɗin. Sannan Allah ka kumanta da website ɗinmu na webtricks.com.ng. muna sakin update da dama wa'inda ma ba mu sakin su a cikin YouTube channel ɗinmu baki ɗaya. Wannan webtricks.com.ng ɗin ya ba mu da zamu iya ɗora muku abubuwan technology daban-daban. Misali yanzu idan kuka duba da za ku ga irin abubuwan da muka face ɗin da muka tsara mai, akwai web programming, web development, cyber security, hacking skills, trading, mining, online update, learn in YouTube, others update, breaking news. So duk zaka same su a cikin wannan, wato duk wannan website din. Sai dai abin da nake so ku sani shine ku taya mu sharing da like a cikin wato duk wa'annan ma abin din namu. Okay, so duka anan zamu dakata da ku, sai idan mu haɗu da ku a darasi na gaba. Okay, so mun gode.